Jama'a assalamu alaikum. Ni ne Nuru Lawali wanda ke zaune a ƙasar Senegal. Kira ne ga 'yan Niger, saboda gaskiya fi sibila ya Niger har yanzu tana buƙatar jarumi wanda ya zamanto kamar yadda magabatanmu suka wuce. Zaɓe na gaba, muna roƙo ga 'yan Niger da su tsaya su ƙara nazari kamar yadda suka yi nazari na farin, su sake nazari kuma su sake zaɓa kuma jarumi wanda ya zamanto zai ci gaba da aiki na ƙasar Niger. Wannan jarumi wane ne? Mun tsaya mun yi nazari, mun yi la'akari, ba kowa ba ne illa Abuba Albada. Abuba Albada kowa ya sani lokacin canja irin aikin da ya yi, kuma gashi aka kire shi kuma domin a gina ƙasa lokacin Muhammadu Isu na yanzu, kuma ya kawo ya ce lallai zai ba da tashi gudunmuwa. Kenan ya kamata 'yan Niger mu yi nazari mu gani wannan mutumin irin ayyukan da ya yi da kuma irin ƙoƙarin da yake yi da irin taimakon da yake kawo ma al'ummar Niger. Insha Allahu Rabbi, mu dai aksar 'yan Niger mun yi nazari mun ce Abuba Albada shi ne wanda ya kamata ya zama shugaba na gaba insha Allahu 2021 insha Allahu Rabbi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan tunani da muka yi da kuma wannan zaɓe da muka yi Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa kuma shi ne nagari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala in ya zama shugaba kuma Allah ya taya shi roƙo. Amin.